Agwagwa da nan Junior Sambo aka haka nake aka na gidan Umar M Sharifi. Salamu alaikum jama'a, sunana Abdurrahman Umar Sambo, mawaƙi wanda aka fi sani da Junior Sambo. To assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau dai bakon namu shine Junior Sambo, wadda aka fi saninsa da wannan sunan. Wato mawaƙi ne a jihar Nasarawa, kuma sananne ne sosai a cikin wannan harkokin da yake yi na waƙoƙi. To assalamu alaikum Sambo. Wa alaikum salam. Muna tare da kai. Me za ka iya cewa masoyanka? Ina musu fatan alkhairi, kuma ina jinjina musu, ina sake godiya a gare su. Dan ba don su ba za mu kai ba, kuma su suke ƙara mana ƙarin gwiwa, muke sake yin wasu, muke jin daɗi. Ina mai godiya na gare su. To Junior Sambo, za ka iya tuna daga lokacin da ka fara wannan harka ta waƙa zuwa yanzu? Ƙwarai da gaske. Ina da na fara waƙa, ba ma ina gaba. Na fara waƙa 2019, shekarun baya da suka wuce. To Junior Sambo, za ka iya faɗa mana ci gaban da ka samu a cikin wannan harkar? Ita waƙa ba abu ne daga fara ta za ka samu ci gaba ba. Duk da ne ko da na fara a baya an samu gwagwarmaya da sauransu, amma alhamdulillah ana samu. Amma waƙa ba abu ne daga fara ta za ka samu ci gaba. Waƙa na son mai haƙuri, sannan bayan rera waƙan da kake kana da wani sana'an da kake yi a gefe. To insha Allah in kai haƙuri kana yi, ana faɗuwa nan ana tashiwa nan, wata rana za ka tafi da ci. Duk da har a yanzu ɗin muna buga gwagwarmaya, amma dai alhamdulillah. To masha Allah. Junior Sambo, na ji ka yi maganan sana'a. Banda waƙan kana da wani sana'a ne wanda ka rike ta a gefe? Ƙwarai da gaske ina da sana'an da nake bubbugawa a gefe. Kamar wace sana'a kenan? Bayan waƙa ina ɗinki. Bayan ɗinki kuma ni producer a waƙa. Bayan shi kuma akwai dai abin da ake ɗan bubbugawa. To alhamdulillah Malam Junior Sambo, yanzu muna tare da kai. Za ka iya faɗa mana wanne ka fi ƙarfi, ta wani gefe ka fi ƙarfi a cikin sana'o'inka guda biyun nan? Gaskiya an sani da waƙa ne. Ko a gidanmu wasu ba su sani da wani sana'a ba, illa waƙa. Shi yasa ta ina ka fi sanwa? Gaskiya waƙa ne. To a cikin sana'o'i biyun nan wanne ka fi alfahari da shi? Har yanzu dai waƙan dai. Wannan dai waƙar dai. To Allah Ubangiji zai taimaka. Yawwa, muna fata alkai. Tunda kai ka fara harkan waƙoƙi, za ka iya faɗin yawan bidiyon da ka yi na waƙoƙinka? Gaskiya bidiyoyi za su ƙirgu, amma waƙa ce ba za ta ƙirgu ba, audio ke. Amma na yi bidiyoyi, za a lissafa bidiyoyi na ba za su wuce guda 10 ba. Ok, bidiyoyin da kai kenan. To a cikin bidiyoyin nan guda 10 nan, wacce ce bakan damiyarka? Ya bidiyo na bakan damiya ta ce sabon salo, sabon jini, sabon salo. Sabon salo, sabon jini. Ita ce bakan damiyarka. Banda ita fa? Ba da rasa ba, amma gaskiya ita abin da ya sa na ce maka ita. Mun kai kusan mun ɗauki wasu kwanaki da dama muna shooting ɗinta, kuma ta ba da wahala sosai. Kuma an kashe kuɗi, an je nan an yi shooting, an je nan an yi shooting. Daga ƙarshe ma ni har na yi tunanin bidiyon nan ba za ta fita ba, saboda irin abubuwan da ake kawo, wanne ya kawo nashi, wanne ya kawo nashi. Daga baya haka zuwa ka cika bidiyo na ga aiki, sai to alhamdulillah. Dalilin da ya sa na ce maka wannan bidiyon dai ita ce da kallon an sha wahala sosai, kuma an samu abin da ake so. Allah kare mu da bala'i, ka sa a ji mu a kowane layi. Sabon jini, sabon salo. Sabon jini, sabon salo. Junior Sambo.
sabon jini da sabon salo na harbo ta ku zo ku yi kallo magin namu da kin ɗanɗano banga ce mai saka banga salo ɗauke da zafinta buga mata shi like kafinta buga mata shi like kafinta alhaji ta fashe wai babu haraji suna ta cadan kan ba caji wane mutum sai dai su yaji ta fashe musu ko ba in sun ganni su ce ba nola la kuku la sabon jini sabon salo maza kai ga alaji sabon jini sabon salo sabo ne ya buga musu kuka sabon jini sabon salo ayi wanka ya buji sabon jini sabon salo salon da kyau na buga ya sanke banganga mu kona musu zanga sako ina bomba na zo ku bani rabona yan matan ku bani abina to taka rawana ni ba wasu rafas a gabana mun shiga arewa mun burkita north to the east duk mun kewaya a kanan dabo sharap to the billy kaduna garin gona garin maza har da gogana golden boys umar m sharifi sabon jini sabon salo maza kai da alaji sabon jini sabon salo sabo ne ya buga musu kuka sabon jini sabon salo wanka ya buji sabon jini sabon salo ko kafin ka fara harkar nan ko kuma an ce da ka fara harkar nan ka fuskanci wani kalubale ta gida dama kuma har yanzu ana fuskanta to kalubale kamar wani iri kenan farko dai da na fara waka na samu kalubale da musamman ta gefen su babanmu yan uwan babana ke don mahaifiya na ni duk abin da nake so in na zo na faɗa wa mahaifiya na ta auna ta gabe shi taɓa masa shari'a ba gaskiya tana ban goyon baya sosai kuma tana min addu'a ko da na fara waka mahaifiyata ba abin da ta ke yi sai alfahari da ni da kuma addu'a da take yi to daga baya ina yi ta san ina waka sai mahaifina wani lokaci bai san ina waka ba ya buɗe gidan TV MBS sai gani ce to tana gida sai kira ta wance kaza wannan ba ɗanki ba ne shi ne mana ita ta nuna farin ciki sosai a wannan lokacin amma shi sai nuna wannan abun gaskiya bai ji daɗi shi yana jira in dawo ya same ni ya mata faɗa ita ma sosai to kafin ma in dawo ashe ɗaya daga cikin ɗan uwan shi sun gani suka zo suka same shi ashe abin da wannan ya fara kenan gashi yanzu an buɗe gidan TV ana gani shi kaza harkan yan iska harkan waye harkan da sake je za ka kwashe daga ƙarshe ma dai fa kafin in dawo mamu ta kira ni gashi aka ce to fa in na dawo gida ɗaure ni za ba ni kaɗai ke waka ba akwai wani broda na yana yi amma shi gaskiya ya gane fara waka amma shi bai sanu kamar yadda na fara ba so da wannan maganar nawa ya fito sai ana magana ai da wani kaza in ya dawo gida in suka dawo gaskiya to kuma take kai sosai kuma ba na masu zafi ne shi ne fara zuwa gida da yake ni ban cika zama ne fara mai hukunci da ba ya sai ni an ji ana nema na har ma ɗauri za mu ya ban bari man haɗe na kai kwana da kwanaki ba na ji kaga wannan ma ƙalubale ne akan waka ban ci ba ban sha ba ban kwanta ba duka a gida da baya dai aka zo aka sulhunta mun nemo manya daga gefen still babana din wanda na san suna da sauƙi sun fahimci harkar suka zo suka yi bayani suka nemi kuma izini akan ya bari na ci gaba ai waka abu mai kyau ni zai zan tsaftace harshe na in ci gaba da bin al'adar mu na Hausawa in ci gaba da bin hukuncin addinin mu zo babana ya fahimta ya haƙura wani lokaci ma in an nuna ni a TV yana alfahari sosai in ma bana nan da yake ga ɗaki na ga nashi da haka yana ƙwallon kira wani kaza zo mana ba kai ne wannan ba ko ba kai yau ce ya sa mun albarka kaga wannan ma ci gaba ne amma a farko an samu kalubale sai kuma yan anguwa farko da na fara waka ya fara waka sai ya kuma ke kaza ba din ma ko daɗi ba kaza amma da ya fara ɗaukowa daga wani guri ana sawa a gidan TV ana posting ana waye wannan ma ba ka magana da shi sai dinga ƙoƙarin daga kuna magana da shi saboda wannan in ya zama wani abu akwai wani burodan babana tun da na fara waka yana mun wani gani haka
Yaga kuma ana haska ni a gidan TV. Wannan yaron fa nan gaba ka kaza wallahi yana ja na a jiki har kyautan kuɗi ma yana bani.